ka gani sai ka zare wannan abu Kamaru kana son ɗaukaka? Ka san ɗaukaka shi ɗaukaka da kake ganin kaga Adam A Zango Aminu Sani Danja sai da suka sha wahala sosai acting ka gani ni role ɗin da nake so acting inda nake son ka yi a nan shine a nan za ka zo ka rataye kanka a yau da ma ba ɗaukaka kake so ba? to ina son ɗaukaka ne amma kana sa ka labari na ina so alaka ina so duka to don haka dole ne ka ɗau role ɗin nan ka zo ka rataye min kanka a nan sai mara ready action kai sai mana mu je action director me to rataye min kanka za ka yi a nan wani ta wannan kai kafa za ka da ba kai za ka samu kana wani abu director ba ni biya zalla a gwada nuna min gani kai ba an yi rihazali nan da kai ba a ni wannan ba aiki na bane ba aikin ka ba kenan ba ka san ɗaukaka ban ce ba na kai rike mun wannan kamar haka za ka zo ka yi kwatanta min mana ka sa ka gani sai ka zare wannan abu ganin to ke maraman ka yanke gida ganin to sai da